Hajjaju. Sannu. Da Allah ina son magana daga ɗaya daga cikin ku. Ni ko shi? Ne Hajjaju. Ina zuwa. Ni ko shi? To ku rikita mun ba A ni ne ya kamata a ce ni ne. Kai zanga da gogi. Wannan rayuwar da yan shiwal ake yi. Kai duba kafa ka zo shekara ta fi shekara 50 ga madara ka ga kai barka ne ko ina zuwa biyo Allah nan mu hada kan biyo Allah nan ba mu san ta ba san mu ina zuwa bata san mu ba mu san ta ba dan haka tunda mu san arzikin ta zo da shi ka bari ni in je ka bari in saurare ta ta ya wurin to sai ka je mu sai ba ga ma kama ma idan mu a ina ka ga gani ma ka gani ma koyi ruwa ta ce wallahi la ilaha illa huwa ni ne nan wallahi baka isa haka ake yi haka ake yi alquran baka kake mun haka ne wallahi sai dai kowa ya hakura wallahi haka ake ni ba la hakura baka isa ba sai dai mutum